taurari ku kuke haskawa. Dandali na mawaƙa BRC Radio, nishaɗi zalla a zare babu yabo. Ashirin taurari ku kuke haskawa. BRC sun yi fice shirye-shirye managarta. Dandalin kai sako na gida da makwabta, ga mawaƙa 'yan fim har ma marubuta. Duka BRC na musu fatan alheri. Dole zan gaishe ka ga Umar Hannawa, kai kake tsarawa har da gabatarwa, da kwararre ne kai al'umma na yabawa, sai ka kara hazaka kar ka nuna gazawa. BRC Radio ba kamar su ku shaida, ɓangaren ilmantarwa kowa ya yarda, ɓangare na nishaɗi al'umma sun shaida, ɓangaren wa'azantarwa nan ma an shaida. Dandali na mawaƙa sai ku zo mu yi wasa, da kuna burgewa ga su ma ku yi lasa. Dandalin manazarta ku kwafa faginsa, ku faɗa na rubuta da ku nake alfahari. Dandali na mawaƙa BRC Radio, nishaɗi